wurin Ubangiji. Ɗan'uwana mai saurare, ko kana son Allah ya albarkaci gidanka, to lallai sai ka umarce su da yin sallah. Ka karanta tun daga farko har ƙarshen Alƙur'ani. Wannan aya ɗaya tamkar da dubu babu kamarta, ba a sake maimaita magana akan irinta ba. Wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Sai ya samu yarda a wurin Ubangijin shi. Kana son 'ya'yanka su yi albarka.